danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kare. Mun gode da kulawar. Assalamu alaikum masoya kayatattun shirye-shiryenmu da fassarorinmu masu inganci wato fassarorin algaita. Duba da ganin cewa kuna yawan kawo mana korafin cewa ba ma samu ku wato fina-finai a YouTube wanda suka kasance masu clear kuma wanda suka kasance na wannan lokaci. To ga dama ta samu domin mun kawo muku wani tsare-tsare wanda za ku iya samun kayatattun sababbin fina-finanmu a kan kari kuma ba tare da an cajin ku ne ko sisi ba, bi ma'ana kuma sannan zai zama da cewa za ku ringa samun kayatattun fina-finai ne a kullum. Za mu ringa saka muku shi domin jin daɗin ku. Abin da muke bukata da ku shine a wannan tasha tamu ku danna mana subscribe, sannan sai ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa. Hakan zai sa za mu ringa saka muku sababbin fassarori kuma wanda aka yi su na 2021 din nan, waɗanda ba a riga an fassara su ba. Dama an fassara wasu da yawa amma sakamakon wasu matsaloli wanda akan fuskanta da YouTube, shi yasa ba ma daura muku shi. Amma a yanzu akwai wani sabon hanyoyi wanda muka kirkiro wanda su ne za mu ringa kokarin saka muku waɗannan fina-finan kuma ƙayatattu. Duk da dai a daidai wannan lokaci mun sako muku wani fim wanda mun tabbatar da cewa zai gamsar da ku, ɗaya daga cikin fina-finai ne wanda aka yi su na daidai wannan lokaci. Amma kafin nan muna so mu ji ra'ayinku dangane da irin fina-finan da kuke so mu ringa daura muku wato na India Hausa da kuma wasu fina-finai wanda suka safi na wato Hausa zalla. Amma a bangaren fina-finan Hausa muna son ku yi mana comment da ra'ayinku. Shin kuna son mu ringa samu ku fina-finan Hausa? In kuma India kawai kuka fi so, muna so ku faɗa mana a cikin India akwai wanda ya kasance fina-finai irin na tausayi, akwai fina-finai na soyayya, akwai fina-finai na ban al'ajabi, akwai kuma fina-finai wanda suke na barkwanci wato na dan ban dariya. Muna son ku yi mana comment a ƙasan bidiyon nan kafin ku kalla wannan bidiyo da za mu sa muku. In kun mana comment hakan zai ba